Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Al'ummar jihar Katsina. Na yi bidiyo kan Allahu da aka rubuta nan kan hanya. An rubuta ta ne a nan Katsina, ina iya cewa duk wanda ke cikin Katsina ya san gaskiya inda Allahu nan aka rubuta ta. To na yi bidiyo na ɗaya na posta, to amma dai gaskiya ina tani bai je wurin mai girma gwamnan jihar Katsina ba. To amma ina roƙo dan Allah duk wanda ya ga bidiyon nan ya man tagin ɗin mutane yanda gwamnan jihar Katsina zai ga wannan bidiyon. Gwamna dan Allah, gwamnan jihar Katsina duk kwaraɗa dan Allah, dan manzan Allah, dan wannan dama da Allah ya baka, ka taimaka ka rihe mu wannan abin. A zagaye mu Allahun nan, a zagaye mu ita dan Allah, dan manzan Allah, a zagaye mu ita. Mu a zagaye mu ita da wayar da ake zagaye aguguwa da yawa. Aguguwa akwai wanda sunan shi ma za a samu waya a zagaye, wani ko kuma wani ɗan tambari kawai za a je a sa kan wani wuri kuma a samu waya a zagaye. Amma he sunan Allahu, suna mai tsarki ke ba za a iya zagayewa ba. Yara da manya, maza da mata za ga sun zo nan suna takawa da takalminsu, wani bai da tsarki, wani na da shi, wani bai da tsarki. Nan za ga sun zo suna raye-raye bidiyo suke wanda suka ga dama wurin nan. To dan Allah, dan Allah, dan manzan Allah, a taimaka a rihe mu wannan wurin. Idan kuma har bai ruhuwa damar zagaye shi wata samu ko wani abu, to a sauke shi, wanda kawai a rushe shi mu daga wurin nan kwata-kwata, a rushe shi kawai. Mu aka rushe shi a yahiyar mu zaman laya ya yi komi daɗi, saboda yanzu haka mun ji daɗi an yi kishin musulunci an sa wannan abun. Amma ɓanna ce aka ta saboda ba a rihe shi ba, kowa ya zo yana takawa. To wanda ya san zai gina wannan abun, duk abin da aka yi nan gurin wala na zunubi wala na lada, wallahi shi zai same shi. To dan Allah mai girma gwamnan jihar Katsina, muna neman wannan alfarme, dan Allah a taimaka, dan Allah, dan damar da Allah ya baka, dan Allah a taimaka a rihe mu, a zagayen wannan wuri, a zagayen wannan wuri. Nagode.